akwai wani bijimin malami a Masar Yaqutul Arash Yaqutul Arash wani bijimin malami sufi ne a kasar Masar kun san ba kasar da ta tara gingima gingiman sufaye kamar Masar shi yasa ba kasar da take cike da kaburburan da ake bauta da sunan kaburburan waliyai kamar Masar a kasar Masar akwai kaburbura na waliyai da ake bauta musu sama da kabari 7000 a cikin kasar Masar a cikin Al-Qahira kawai zaka samu irin wayannan kaburbura da dama daga cikin kaburburan ma na 419 ne idan ka je ka Al-Qahira zaka samu kabarin Al-Husaini ana bauta wa kabarin zaka samu kabarin Aisha radiyallahu anha ana bauta wa kabarin zaka samu kabarin Sayyida Sakina yar Al-Husain ana bauta wa kabarin zaka samu kabarin Sayyida wato ainihin Nafisa ana bauta wa wannan kabarin shi ma idan ka je ka Humaisira zaka sake samu wani kabarin na Al-Husain a nan Masar ana bauta mashi zaka samu kabarin Imamu Shazili shi ma ana nan ana bauta mashi idan ka je Danda zaka samu kabarin Sayyidi Ahmadu Badawi shi ma ana bauta mashi idan ka tashi ka je ka Dimashq a Dimashq kawai akwai kaburburan Husaini har guda hudu su ma ana bauta musu idan ka tashi ka je Basra zaka samu kabarin Abdurrahman bin Auf a Iraki shi kuma ana mai ana bauta wato ainihin ka koma ainihin wato Suriya kenan a can ana bauta idan ka je Askandariya nan ma zaka samu kaburbura na mutane da ake ainihin wato bautawa har ma kaburbura na annabawa zaka rinka samu a can ga kabarin Annabi Hudu ga kabarin Annabi Salihu ga kabarin Annabi Shu'aibu kuma inda zaka gane abun cuwa-cuwa ne idan ka je Karbala zaka samu kabarin Al-Husain idan ka je Najaf Annajaf Al-Ashraf wacce ta fi dakin Ka'aba tsarki a wajen ƴan Shi'a nan ma zaka sake samu wani kabarin na Al-Husain wa Al-Husainin kan guda nawa ne duk inda aka je akwai kaburburan su duka an yi ittifaki wato Ruqayya da Ummu Kulthum ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matan Sayyidina Usman wannan duk littafan tarihi sun tabbatar da cewa sun mutu ne a Madina a zamanin Annabi Annabi da ransa anan aka jana'izar su aka binne su amma idan ka tashi idan ka je ka wato ainihin Al-Qahira idan ka je ka Dimashq zaka samu kaburburan su a wurin ana bautawa kaburbura addini nasu dama shi addini ne na ainihin wato cuwa-cuwa addini ne na ainihin wato bautar kaburbura wayannan kai yanzu ka je ka Kano kabari nawa ake bautawa Kano yanzu fa pegin kama idan suka gaya musu kawai sai wani yazo ya kwaci kawai sai wani dattijo dan cuwa-cuwa ya share wani kawai yazo katon filin ka 200 by 200 kawai sai ya zauna cike kama kuka idan an ce lafiya ya ce ya gano kabarin wani wali ne a wurin ba dama a gini ya kai ka gane ya ce da ramin tururuwa ya gane dama kamin ya mutu waliyin yau shekara 300 da suka wuce ya ce ta hanyar ramin tururuwa za a gano kabarin shi kuma ba wanda zai gano kabarin sai wali dan uwan shi kenan shi ma ya zama mai kai akwai 419 a duniyan to amma suna sallah ba ta yin sallah minti da minti nawa saura a ku saurara ku saurara ku saurara zamu dan kara turawa gaba a saurara na ce muku akwai masu karamar gudu ya Yaqutul Arash dalibin sai yake faɗa wannan waliyin yace mallam yake aike ni daga Askandariya Askandariya fa cikin kasar Masar yace zuwa Andalus Andalus can cikin kasar Spain yace amma da kafa rana ɗaya nake zuwa in je in dawo saboda karama aka ce na ɗaya maka ƙasa yake yace ba na ɗaya mun ƙasa yake ba bala'in saudi karama ta bala'in saudi ce da irin karama da nake da take to shi wannan ma bai da sauri sosai akwai shehu malami Abu Dalibul Makki wani katon sufi da shi ma wani gingime mai sufi shi saboda tsabar karama ta tafiya da sauri wai shi idan saurinsa ya tashi ɗaya yakan yi tafiyar shekara 500 ne a taku ɗaya suka ce ya taɓa yin mataku ɗaya ya tsallake duniya taku ɗaya sai ya tsallake duniya to da ya tsallake duniya sai zai ina ku saurara kun gane irin wayannan masu karama gudu inda suka samu karama ta su masu karama a shafa da gudu to ku saurara ku ci na ce muku su sun dauki kansu cewa sun fi Annabi
basu damu da annabin ba basu kimanta shi ba fakewa suke da sunansa dan su damfari jahilai to wallahi su a wajen su shehunan su suna gaba da Allah ba Allah kansa bai isa ba da suna ba kansu matsayin Allah ne Abu Yazid al-Batami yana cikin daki sai wani yazo ya kwankwasa dakin shi shi kadai ne Abu Yazid al-Batami a cikin dakin daga cikin dakin sai yace man an man taqalub wa kace nema sai mutumin yace Abu Yazid ina neman Abu Yazid ne sai yace ma fil ghurfati illa Allah yace ba kowa a cikin wannan dakin sai Allah Allah ne kawai a ciki kenan wane ne Allah ya baka shi matsayin Allah to daga baya ma sai ya ga ya wuce Allah wata rana yana fada wa wani muridinsa yake cewa la'antarani marratan wahida khairul laka min an tara rabbaka alf marrat yace ka ganni sau daya yafi maka alheri fiye da kaga ubangijinka sau dubu abinda yake nufi ka roke ni bukatarka bukatarka ka nema a waje na sau daya yafi alheri a gare ka fiye da ka nemi bukata a wajen Allah sau dubu wannan dalilin shi yasa suka tarbiyanci muridansu akan duk abinda shehu ya faɗa babu dama a ce ya kawo hujja ko suna tambayar hujja ka karanta rimahu ka karanta ribahu wanda wani dan ciwaciwa da ake cewa Umaru Futi shi ya rubuta ta yazo yana magana akan muridi wanda yake yin usuli muridi na hakika sai yace ba za ka samu wannan ba kai muridi farko sai ka so shehun ka soyayya mujarrada soyayya mara dalili me yasa zaka so shi soyayya mara dalili ba kana san shi dan yana sallah ba saboda kan ya daina sallah ma zaka ci gaba da son sa ba wai kana kauna shi dan baya zina bane ko yana zina zaka so shi ko yana luwadi zaka so shi sai kai wa shehun ka na dariƙa irin wannan soyayya sannan sai ka zama a gaban sa kaman gawa a wajen mai wanke ta sannan kaka kuskura ka tambaye shehun ka wani abu sai dai ka bashi labari in ya ga a ciki akwai fatawa da zai ansa maka ya ansa maka duk abin da ya aikata ko ya faɗa kuma karka kuskura ka ce a kawo hujja karka kuskura kai wa shehu fatawa kai annabi sahaba yana masa fatawa ko ba sa masa fatawa amma shehu ya ce annabi saboda haka shi ba za a masa fatawa ba dai kana karanta qur'ani ai zaka ga fatawoyi da sahabbai suke ainihin wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa yake bada ansa yas'alunaka anil khamri wal maisir yas'alunaka anil khamri wal maisir me aka ce qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'un lin ya isa wa yas'alunaka madha yunfiquna wa yas'alunaka madha yunfiquna qul lil a'ma wa yas'alunaka 'anil yatama wa yas'alunaka 'anil yatama sai aka ce me qul islahul lahum khayrun wa in tukhafikum fil kalala ya isa duwa ake tambaya to shehu babu dama a tambaye shi sai suka ce kuma muridi dole kai imani duk abinda ka samu na duniya samu albarka shehu ka samu in matarka ta haihu shehu ne baka da in ka samu aure albarka shehu ne in ka samu kudi albarka shehu in ka ji ka lafiya shehu ne baka lafiya in kai shuka ta tsiro shehu ne in kai yaya shehu ne in ka samu sauki shehu ne kai to shi Allah me yake ku saurara ku shi suka ce muridi idan da muridi yana cikin masallaci shehu yana kan juji duk wannan fa rubuce yake to muridi ya dauka jujin da shehu yake kansa shine masallaci shi kuma masallacin da yake cikin nan ne juji suka ce kai muridi kar ya kuskure ya aure sai shehu ya amince suka ce kai muridi idan shehu ya aike shi sai aka kira sallah kar ya kuskure ya tsaya ya sallah ya tafi aikin shehu aikin shehu ya fi sallah magana fa tana rubuce a cikin ribahu a duba ribahu in ba a ga wannan maganar ba a zartar mun da duk hukuncin da aka ya dace da ni kai ku saurara ku ji suka ce idan muridi yana tafiya da shehu kar ya kuskure ya shiga gaban shehu ya tsaya daga baya suka ce sai dai inda da dare ne ake tafiyar kuma hanyar akwai ramummuka to nan muridi matsiyaci ya wuce gaba sai ya fada rami shehu ya sauke wani irin addini ne wannan wannan da shi aka kifar da kwakwalensu shi yasa suka zama suna tafiya a kife suna tafiya wato a rubda ciki kansu a ƙasa amman yamshi
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى to duk wayanda ya gari suna tafiya a wajen maulidi da ake fiske tafiya ku saurara kun gane maulidi ba annabi da ma aka shiryawa ba an fake da guzuma ne